take budewa inda babu rashida can take karbowa randa ba shi da rai santa ne yake rayawa cikin da bai da ciki ita kadai take samarwa da ita ke farawa da ita ke karewa da ita ke tsarawa da ita ke shiryawa da ita ke karbowa da ita ke bayarwa da ita ke hangowa da ita ke nunawa da ita ke tafiyarwa da ita ke komawa da ita ke dawowa da ita ke gudurewa da ita ke furtawa da ita ke sadarwa da ita ke budewa da ita ke kullewa da ita ke nusarwa da ita ke yarjewa da ita ke yadawa ga mai bida samu ce ga masu shikari ce ga mai rabo hanya ce ga mai jiki sitira ce ga kasuwa jari ce ga rayuwa buti ce ga tanadi kadara ce ga talikai rama ce ga duniya ni'ima ce ga layira kubuta ce ga dan adam daraja ce ga aljanu nasara ce ga mala'iku kutila ce ga mai gani zaki ce ga mara gani kwaido ce ga shugaba soka ce ga baro